tibi wunya na kijin zufa yanna kudu da wani andero annashiwa sudi na suro lamar ndelan ande amma gaskiya ande ngu Allahu akbar kinan tokka na ande nafkara alma ande guwa de gana ga wayo kuma ku legacy cingana da sawanyo so uron buma dange bosho ruki wonjin ba Allah Muhammadu rasul kuma bulalan kauni ya la ilaha illallah wono kudu wono ala ande sai ya amin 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 annan ga dro jamiso da indu yayi bosho tibiro marhaba la ilaha illallah ana gaskiya assalamu alaikum alhamdulillah to jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri namu na sada zumunci kuma kullun karamata tashin mu ta Bosho TV ita take kawo muku wannan shiri na sada zumunci a kullun karkashin tashar ta Bosho TV to masoyan mu na gida da masoyan mu na nesa duka muni muku fatan alheri Allah ubangiji ya sada mu a ladan zumuncin baki daya haka ne to kafin mu ci gaba ya dace mu kama sai da kaunan mu shi kuma mu dora da inda muka saba jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu suna na magaji Ali wanda kowa ya fi sani da dahili to jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu suna na Jabir Muhammad baban Nawara to sai kuma jagorin shirin Alhaji Sulaiman Hamma wanda za a jagoranci shirin ni da abokaina a wannan kuje namu na sada zumunci ka san ita Bosho TV wato akwai ayyukan ko kuma in ce aikace-aikacen mu da dama waɗanda faɗakarwa ne wani ya faɗakar wani ya nishaɗantar wani kuma ya ilmantar duk da cewa mu ba ma na wai wani kuma ya tunasar ma da to a yi faɗakarwa a yi ilmantar kenan ai mun take kenan kaji illar rashin zuwa makaranta to yanzu rashin zuwa makaranta kenan to an bun da rashin ai magana sana kan gode an faɗi abu an wasafa abu to kuma me ne na wani kina na wani kina kuma duk neman fitina ne mun tawili neman fitina ne ni ba zan yi fitina da kai ba zan yi fitina da kai ba to ai ita gajiya kwade shi gajiya da Allah ka shi mun gaji ta gajiya ba ya shi dan Allah to masu kallon mu kowa yana sane da mun sha kwaramniya da damuna a sha ruwa bana a sha ruwa a duniya ne ma ba ma wai a Najeriya kawai ba kuma ruwan nan ya zo da itala'i kala-kala wani ma ya kore su gaba ɗaya da garin sun rasa rayukansu waɗansu sun rasa mahallansu sai dai Allah mai musu musulmi kuma da suka rasu Allah ka ci kansu Allah ya ba su musu to kuma ga sanyi ga kuma sanyi ga kuma sanyi ga kuma eh ai bana kam sai godiya ubangiji alhamdulillah Allah ya sa mu shiga sa'a amin Allah ubangiji ya sa mu shiga sa'a masu masu barguna masu numfashi sai a rike shi sosai sai a rike shi sosai rike a to shi ne a kula eh madalla a rike shi sosai ka da basu da shi kuma Allah hori Allah hori ka san shi sha'anin shi ba hushi wato duk abin da zai sirta maka wannan mutum magana ka fahimta ai ya sirta maka ta magana bargo mai numfashi ai magana ce ai na kun fahimci na kun fahimci ka wani sai dai jafan kaso waye da barkwa a ina ina yake da shi na yake da barkwa sai mu kace Allah hore musu abin da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kitaro Allah kara mai lafiya abin da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amin amin to kafin mu ci gaba ya dace mu jinjina wa hukumomin Najeriya duk mutum da yake kasa kunni yake sauraron irin yadda abubuwa suke gudanawa a Najeriya ya san cewa masu damarin suna kokari gaskiya alhamdulillah domin ko banza an dan kwana aka dan kwana biyu ba a ji an wuta hatsaniya ba dai ko ba gaskiya ba ga wannan sai mu jinjina musu duk ka fitanin masu dan maran Najeriya gaskiya fi sabilillahi muna jinjina a gare su shugabannin mu su kuma su ma da saka masa rai duk mutu suke ba su damar yanda za su yi aiwatar da aikin ba masha Allah kuma da addu'o'i da ake ta to a shugaban kenan
kana da matsala wallahi kai ka kowa ilimi kai da an magana sai ka ce rashin zuwa makaranta cewa makaranta ije ba to ina je makaranta makarantar marga ma yayi fa baban ladi ka ji gaisu lai ka ji to makarantar baban ladi profun sai shi take yayiwa ni ma ina da lecturer wanda nan ya gama masha Allah wanda lecturer din masha Allah ina da lecturer ba ina tare ba a to mai to ba rena tare ba ni ba rena tare ba kai ma kai dai ba karatun kai ba ban gane makarantar ba wani karatun da ka baka shiga garin da ka da ya je makarantar baban ladi ma da ka ga shi haka da ka ki kenan ko da ka ki sun nuna goge na mai dukaki wai daushi wai daushi daushi Allah wato shi fa daushin nan wannan aboki na eh shi fa daushin nan da yake ji ana fada eh wani bawan sarki ne sai daushi daushe bawan sarki ne wato shine yace sunan wannan hawan eh yawa to ka san aida idan akai hawan sallah shikenan akai hawan sallah sai a koma kowa ya koma gida a ci abinci sai wannan daushan wannan bawan sarkin sai jiji da martaba Allah ya taimaki sarki ka dinga yin wani hawa wanda zaka dinga zuwa kana gaishe da mahaifiyarka da yamma sai sarki ce daushi wannan magana ta ka tayi sai da yamma wa shigarin sallah sai sarki ya hudu ki aka hauda hakimi sai je gaishe da mahaifiyarsa to ban daki sai mai ban daki sai ta wancan lokacin sai sarkin na wannan lokaci to wannan hawan ya zama hawan daushi shikenan ya zama haka shikenan sai zama to alheri ya kawo eh alheri ya kawo shi daushin ai bawan sarki ne Allah ai shi ya kawo shawara wannan hawan a ji a gaishe da magana kuma sai ya ce to sai sarkin sai ya yarda a kawo magana uwa a ce a ba zai yi wani mutum to sai ya ce sunansa hawan daushi kai daushi wannan hawan naka ne la ilaha illallah nan hai kwanan goban dai za a hawan babban daki a ji a gaishe ne babban daki to sunan hawan daushi ka ji inda samu to mace nan to ubangiji da sarakunan da su bayin da Allah ya gafarta musu amin Allah ya gafarta musu amin da iyaye musu ma Allah ya gafarta musu ko ba gaskiya ba Allah ya gafarta musu baki amin masha Allah to bari mu shiga fagen ainihin aikin namu da muka saba na sadi zumunci ko wani tambaye ka wai ni ku a rungumuru ya ci zai shigo tashar nan tamu ya zo mu zauna da shi ni kuma ban gaci ma har yanzu to ka san wani lokacin ko yana amma dai yana gari eh ai bai tafiya ba yana gari wallahi dan wani lokaci za ka gaisha shi Allah ko a kwalle ko zai iya shigo ba wani gihan gowa ne a rungumuru ai bismillah a rungumuru bai ku dan mutsa masa a dan mutsa masa sosai ma kuwa Ah, Alan Guburo. Ah, she kana hanya. Bismillah Alan Guburo. Barka gure. Salamu alaikum Guburo gaje. Ah, hanya. Alhamdulillah. Yau dai ga Alan Guburo. Ana yau ga Alan Guburo. Oh, Alan Guburo. Eh. Zauna sosai Alan Guburo. Alaka wujo. Eh. Ai gosho ya iya wannan ya Alan Guburo. Ya iya. Warkana katanga haji ko? Lo guru so le ga. Zuwa koroso. Gunduwa koroso. Ai gunduwa. To mabuta hanya yake nema eh wai ina yaranka ne bakura bakura kai bakura na bar sa gida to Alan Guburo an ga lafiya lafiya yanzu nake gaya wa da idan nake cewa ka ce zaka ziyarci tashanin tamu ta Musho TV yau kuma gashi Allah ya karbu ka haddan jirgin ta mu kai saboda muna jiran zuwanka ba a zauna ba yaya gidan gida lafiya kalon ya iyali alhamdulillah to masha Allah wanda ban gani ba daga baya baya yana hanya shi wanda shi eh to na dai gansha ba ke yau ya aka da ko bancinka assalamu alaikum a ko bancinka da baya wallahi eh shigo makin daga shi da ko bancinka da sani da banci na nake tafiya har sa dai kawai kai dai kawai bar shi a wajen to ladi masha Allah yanzu ha waje lungu ce kawai ban gani ba a waje lungu ita tana hanya tana can tana liki ka ce fa za ta zo a to za ta bata zo ba to wata matsala ce kana za ta zo ne Alan Guburo an zo lafiya? Lafiya kallon sai. Yaya gida? Lafiya kallon. To Alan Guburo kafin mu ci gaba. Yaya kake ganin tashan mu ta Musho TV? To alhamdulillah. Kaga mu masu bibiyan tashan Musho TV madalla. Gaskiya muna marhaba da tashan. Masha Allah.
muna jin dadi kwarai kuma sauran mutane da dama ka gani yawanci na mazaunin Lagos ne amma kuma gaskiya yadda kake da al'umma a can da wayanda suke bibiyan wannan tashan ba karamin mutane bane wallahi kullum muna tare da bibiyan tashan na kuma muna jin dadin ta masha Allah kuma tana fadakar da mutane to alhamdulillah to wai yanzu da Allah bara mu tambaya na'am yanzu dai daga Lagos ke kake ka zo ka sauka a Kano dan ka gamu sannan ka wuce Borno ko mutumin da yake Borno Maiduguri kuma yana Lagos kaga da yato ai kauna ce ta sa iso ka a Kano ya gamu iga shirye shiryen mu sannan ya wuce Maiduguri to yaya can Maiduguri kuma yo kwana na uku kenan ina fama ina neman hadu da ku ana ce mun yi hakuri za ku zo za ku zo in ba ga bada tuni na wuce dalilin ku ne tsaye da ni a Allah Alhamdulillah. To alhamdulillah. Allah kare zumunci. Aran guguru muna godiya kwarai da wannan zumunci da ka kawo mu da fatan kuma zaka ci gaba da kasancewa da tashan mu ta Bosho TV. Yanzu sai ka fada da barbanci mu ji. Yawwa. Abin nake so a aran guguru. Sai ka ainihin gaya wa al'umma zuwan ka tashar Bosho TV da yanda kuma ka dauki Bosho TV da nan da can Lagos da kuma gida Borno. Da yare. Eh da yare a takaice. Amma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh jamin da na da ya yarwa ya Kano ya Lagos ya Najeriya gaba daya ya assalamu alaikum wato yarwan karako amma Lagos din nan me hutu da wannan Bosho TV wunyan na kijin zufanyen nan hutu da wannan andero annashwa sudin nasro lamar ndelan anda amma gaskiya andengu Allahu akbar kina tokkan ande na fara arma andengu a daga nagi wayo kuma ku Lagos din cingina da sawanyo so uron buma dange bosho ruki mo jimba kuma bulalan kaunyi yak la ilaha wono ku du wono alai ande sa ya ku amin amin annan gadro jamiso da indu yayi bosho tibiro marhaba la ilaha illallah ana gaskiya assalamu alaikum alhamdulillah ya isa ma kullu ya isa Dane dugu. Ya isa ka kenan. Kai da baka ji. Eh kije kije. Mu wargana ka. Duro, mu kije ce duro. Dane dugu. Dane dugu. Ka tambaye ji ka ji me nace. Wa ni? Wai. Shigar ta kusan 46. Kaga. Ye? A Maiduguri? Ina da sarkai a Maiduguri. Matan kama ya ce. Akwai Isa BIG. To. Na Maiduguri driver. Gaskiya ne wannan. Kanin matata ne. Gaskiya ne. Akwai Habu, uban Isa BIG. Dana ne Habu. Ya musu gaskiya da ile. Akwai Khadija. Dede. Ya ta ce. Dede. Akwai Yaka. Sirka ta ce kaji iyaka kenan yaka saboda ka duk wanda na gaya maka duk yan uwana ne a Maiduguri saboda ka duk ina ne gaisuwa ta a gare su da baba Isa driver Isa BIG insha Allah to alhamdulillahi an gumburu muna godiya kwarai da wannan ziyara da ka kawo mana da fatan Allah ya bar zumunci amin to saboda lokaci ina ga ya dace mu shiga fagen sai da zumuncin ku gaba nan dai mai ka gaisuwa ga abokanin tafiya nan da na bar su a can wannan yana da kyau masha Allah to zamu ga wani bawan Allah mai suna Abba Yunusa Abba yace barka to malam Abba Yunusa barka to ga mana Ibrahim bi mai tama yace Kano ta dawo ci gari Aliko Dangado Aliko Dangote ya sa a nemo ka kai masa ƙarya wai kun bude hannun jari to me ne ne hannun jarin da aka sa wani abu to wani mugun abu aka faɗa to kuma ka sa ma wani abu ne kai da shi ba taimaka ka kuma ma ije ya bincika kamfanin dan gobe kai kake da kai ne gurin sa yi
ga Abubakar Abdulmalik yace Allah ya ƙara basira gaskiya da mamusau baya son gaskiya ya kamata ku hadu ku zane shi waye zai da kisaraki waye zai da kisaraki la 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 sarkin bucin ikama kan irada man rawani mu sa hannunmu a kansa mu to mu ba irin ka bane da mamusau fa ka ƙara faɗa wannan kalmar daga yau ba mai dukan da mamusau sai dai ruwan sama karbi da shi wa zai da kisa rauta mulkin ne sarkin bucin ya kama kan ya nada da Allah ya sa ka ganna gaban falaki Allah sarki kai da ba za ka gani haka ba masa ba kwarai kuwa ran saraki ya nade ran saraki ya nade ai wannan saraki ne cikakke dole Allah ya ji tafa Abubakar shi ma na je ina labarin zai kamo ka zai ma wannan nadi zai ma wannan nadi a fadarsa ka san nasa ne kwari in ya rido ka mu ma yake zo ka dinna nada mana ya kankananan sarautuwa Allah wallahi hakan zai ilimi wallahi kuwa gaskiya to ga mana Abdulmalik isa ke cewa masha Allah kwalawa dai sun cika gidan gwagwari ya kamata daga baya ka fara sikirini ban gane ba me kwalawa yan sanda to waye to Abubakar mu ne kwala shine wani ba ka ne kwalawa yake so a kwala yake wa shine kwalawa ai gwari ne a gura ko eh ai gwari ne kwalawa ai gwari ne to kwalawa ai gwari ne kwalawa kare mu kenan eh ba yana mai muna rigima akan haka ba ai to haka ne ba wacce kare kwari a ai ka san bagwari ne kadan da mashi ne bakulan fa kaji bakulan da kan kaji bakulan ya ka zaru rubuta bakuli to ga Inusa Mu'azu ije bojo bojo dan zaman kashe wando bojo ba aikin yi to ya ga masa baka da aikin kai kai tana da matsala wallahi idan ka ji irin wannan ka dinka bakin baki ka sanar da shi suma wanda suke ja ake zagin namu an yi mun ishe su akware kuwa wanda suke ja a zage mu mun ishe su yau duk mutumin da yake son zaman lafiya ina yi masa na'a kodo kawai duk mutumin da yake son ne ya samu zaman lafiya ya samu sana'a idan baka da sana'a dole a zage ka ban fice baka da sana'a ba ban kuma ce baka da sana'a ba kai ma ban ce baka da sana'a ba duk wanda ba shi da aikin yi ne mai aikin yi wai kana nufin zaman kwararo yana da matsala ne wanda kuke wanda zai zaga kuma kuke zagi mu mun ishe su ba ma ku ba gaskiya ne a nemi aikin yi bari zan ruga ka idan ba kai ban za dan ba ba wannan yayi sai wannan yayi sai ina ayo ba da ba san bane har idan yayi sai din sai yayi ga mutane magana bar nuna da dan yaro an nuna ka dan yaro bar zan kari wallahi zan kari dan yaro bari su ba mata iska to idan Allah ya nabi wannan bai yoto magana ko to amma ne ma kuma yake din ga mutane to ni da kai muke nace dan nace a nemi sana'a wallahi da yake wallahi da kai wallahi ni ma da ni kake da kai yake wallahi wallahi da kai haka yarda so suke yi rawa da su wallahi bai bai wallahi gane su wallahi da kai wallahi so suke yi ni wallahi so yake yi mun gane to wallahi rigima ba mun gane ai na san kai ba ka bani tambana zai kuna kuna kana bata ka lokaci rabu da su so suke yi rigima eh burin su ya cika eh to ba za a yi ba Allah ya kare na buta suke kai ko ga biyu ma ya ga gama eh ko ga biyu ma ya yi ya bari shi bosho yana tsoron a sashi a gadirin ne ba kana da buku ga ni biya taba sashi a gadirin ni ba sashi shi ce ba ruwan sa dai da wannan a to ai ne wake dauko magana ne ce ba ruwa babu ruwa nan ni ma shi na gani ni ba ai na wani a yau kuma inna lillahi wa yau kuma ko ga bi mu naka to wai me aka yi dan annabi me aka yi rasul lai mu ci gaba ha ai ni zan je gurin zan je hako bai samu ogabi ba to ga mana Umaru Musa ya sake da ce ga ƙarya ga sata ga yankan arjihu ga sharri haka ba wanda zai zabe ka kuma daga baya ran nan ma wallahi bosho ne iya da kudin ganyen nan ba na bi tsami bane kawai bi tsami tsintuwa kawai ya zo ba rauni ai ka ji ba
shi ba zai ce barawa wani ke ba ya ku kice ga yanan ga kariya ga sata ga yi kar jihu ba zai da barayi da ku umar musa daraja sunan ka yawa umar musa ne umar musa ne daraja mi sunan ka daraja mi sunan ka gaskiya ne shi ma barawan ne kai tsana ba shi daraja mi sunan a shi daraja mi sunan ka ka ci darajar naka tsana Allah ji kansa Allah ga ba ji kansa umar musa ba ka san siriki na ne a ba Allah wallahi shi umar ba umar musa ya duwa shi yana gana ba da nan umar musa ya duwa a shi umar an gano mai shi dan kasar gane Ok, jiki na ne ba umma ta ta ni. To, suna Ilin dai. Gaskiya ya ce Umar Musa ya dan fitina ne. Kai dai markabu ko wani abin ka ba shi. In ba ka sai ka jabuna jabar tali za ka gada ma gajen modu ina gajen modu a gado dan kuma wannan kenan kuma wannan yawa a je kuma wannan a je rasuke eh ice amma dai bosho an ji kunya ka ce kana da miliyan 600 amma kuma ka ce ladan wito yana banka kudin to mara 6 bala mai naman kai kuma yana banka 2000 amma dai an ji kunya da ila dan Allah ku yi kokari ku biya masa wannan bashi dake kansa kare ja muku abun kunya ha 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 abun kunya ana tuba su gaban lazimi jan mado iga ya ginnuku abun kunya kai ai gaba ka bashi ma ba maja gaba fa ka bashi abun kunya fa shi bai sani ba amma kai amma kai amma ba kai ma amma ba kai to abun kunya in ma fada kai a gaban sa ka fada ne ne shi shi ba dan ka fada abun kunya ba kuma shi ka fada gaban yanzu kai ba kai abun kunya ba gaba gaba ka bashi ba mu gaba mu abun kunya gaban ka bashi ba baya ba hukuncin mutunci a kai abun kunya gaban ka bashi ba baya ba dan mu da mu Musa ba gowa fada gaban su su ji kware kware dan mu take za su dauka a me za ba su dauka gaskiya ne kaga jan madodin nan kaga jan madodin nan wa ai zai ja magana saura ka kana nan zaka ji za ku ji ne eh za ku ji to ga Suleiman Sultan malam malam kenan Allah gafarta malam salam da ila sarki rikici ku dan Allah Allah ya shirye ka to Allah ya banka magaji sultan yanzu Allah ya banka magaji ana kiran sunanka ina Allah gafarta malam ashe abun akai na yake Allah ya banka magaji to ala gafarta malam a'a kai kar ka yadda musa kafa wannan kai ga wannan abin da yake cewa yace salam miji dadi ko miji rigiji to zamu zo mu sasanta tsakanin mai gida bosho da daili sultan Francisco Yobe State wannan sasancin ko ba za ku yi sa ba isaki cewa dai to salam mai gida bosho masha Allah kwana biyu to Allah ya kara mana zumunci amin amin sultan ni abin da ke hadan da sultan sai ai rawa sai kuma abu a bata rawa bata rawa haka zan lebo ba zan kira shi a waya zan kira shi a waya kana da lambar ina da lambar ka kira shi ai mutumi na ne ai yakan kira ni hira da shi haka kira shi to ni da zaka buriye uga Habibu zaka je ka samu ka gaya masa da jan mudu da Umar Musa ka fahimta ai da Bashir Sawani kafin shi da burarren kenan wayannan mutanen guda uku ka shaida wa uga Abibu shekaran jiya naji ungosu naga wata kunshin takarda a hannun Bashir Sawani to ko leda shi ni na sani naga dai in za a buɗa sai an kewaya wani mai dan a Bashir Sawani a yo mutumin da igu da ibar gidansu guduwa a gidan neman zafa ake fa girabansa da gidansa yau shekara 15 kakansa ta rasu bai koma ba kawunsa ya rasu bai koma ba yana can ya zama tubura sai dai kawai Allah ya shirya to wallahi oga Habibu ne ji ka sa su ya gaje oga Habibun zaka sa gaje za mu samu za mu san sheda masa a gaje Allah ke Habibun ma ba a san inda yake ba inna lillahi wa inna ilaihi ba a san kage yana Habibu ko da shi ne misalata kar yake to ina nan mai mujiya Allah daga baya ba wani musulata yana mai mujiya Allah daga baya ba yana zuwa bakin tasha za ka gani shi ba kwa da ke nan muna zuwa ke nan shi daga ya musali ji ba to ma sha Allah musulata to ga fi su le shehu mutanen zazo mutanen zazo eh ice to ho bosho kai kuma ka matsa mu da ili gaskiya dai
ka dan saurara masa kuma ka daina ƙarya ba kyau da ile ka ƙara hakuri kawai me zan ce ga Abbas Bokari ba Bolare bane ma Bokari ne ice da ile da baban Nawara ai uga bosho yafi haka ka san da cewa har yanzu bai biya Bashir Sawani kudin shi ba ƙarya ce kurum to wannan kuma rike yanzu ba aka yi magana ba na ce ba zan ce komai ba a ayi shi da shi nake to ba da kai nake ba na ce to ayi da shi nake to ko dukan koshi zai ba ko dukan koshi za ka yi ma da ni kenan kake magana ka yi gaya maka ice ko dukan koshi za ka yi mu ni kuma nace ba da kai nake ba ni shi nake kuma na yadda a hakan auyi to gaskiya ai gai ne kuma kana neman ka jawo ta danyar magana kana da magana kenan wataƙila ga wani Tofik Abubakar ice salam uga wallahi kuna faranta rai har na ce haɗa ni da kai suna Tofik abokin Maniru Aminu Sato to muna godiya Malam Tofik da wannan bayani naka ga Hakimi ice da ile kada ka saurari bosho borin kunya kawai yake yi a to wannan kuma ya rage ruwanka to na ga saboda lokaci ya race mu ja labulan shirin anan sai idan wani ji Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya anan gurin muna godiya da wannan ziyara da ka kawo mana a tashin mu ta Bosho TV kuma za mu ci gaba da ainihin taba ka lokaci zuwa lokaci duk lokacin da ka shigo daga Lagos domin na san sana'arka a Lagos ci take na safarin motoci duk lokacin da Allah ya sa ka shigo daga Lagos ka shigo Kano to da Allah ya nuna fara ganin ka muna ziyara muna gaisawa kafin ka ainihin shi muna godiya kwarai Malam Jabir sai salama da mu jama'a assalamu alaikum wa ana ba wannan fara huta lafiya to Allah gumuru sai salama da masu kallon mu Jamil Lelo and there wata ma ta sha Bosho TV so assalamu alaikum masha Allah sai magaji Ali da ile kafin ne sallama da masu ban kwana ina mai gaisuwa ta ga wata bayan Allah Hauwa Jalungo da fatan tana nan lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Hauwa Jalungo amine kace kenan a sosai ma kuwa kan ne jana ta haji Hadiza mai to tana mutu ko bashi ne da to bashi to a'a a'a ne yana da bashi mai hada haja to bari mu gama magana sai mu magana da kai to shi Muhammadu jama'a assalamu alaikum ni ne na kuma mangarba daga baya to alhamdulillah daga anan nake cewa a madadin abokaina wanda muka jagoranci wannan shiri na sada zumunci anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mu kasance da tashar Bosho TV a kullum bismillah me san caji ya sa caji